wanda kuma shine yammaci na yau na gota ne 30 ga watan 11 shekara 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun je karshen suratul baqara, yau kuma zamu tashi farkon suratul ali imran. Haka ne ko? Sura ta uku a cikin jerin surorin alqur'ani in ka faro kirge daga sama. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yayi tambaya dangane da wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu, a ce idan kuɗi hannu ne naira 1000, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 250, shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccinsa, waɗansu sun ba da fatawar haramcinsa, amma dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a ta nufi bai'a ta wani ɓangare. Zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya ce, sai mai ita ya ba da farashi biyu. Idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan bashi ne kuma ya zama kaza. To kaga wato kamar 200 nan da ta hau akan naira 1000 ta zanto fi muqabila ta'khir, jinkiri da aka yi, wanda ɗaya daga cikin sufofi na riba ta bashi ya shafi wannan, kamar yadda muka karanta idan muka manta ba a darasin shekaran jiya. Don haka dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne. Wannan kuma yana cewa su direbobi ne sukan ɗauki jakai da dawaki wani lokacin da karnuka daga nan gurin su kai ƙasashen arna don su ci, wato don su kawo arnan su ci. To ya halatta irin wannan mutum ya yi lodi na jakai da dawaki da karnuka, wani lokacin ma su ɗauki gawa ta wani arne da ya mutu a nan don a kai shi garinsu a kudu a binne shi a bisa ga binnewa irin ta gargajiya, ya halatta? A gaskiya idan muka kalli abin ta fuskar wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan, za mu ce bai halatta ba, domin lokacin da kai lodin kayan karnuka ko jakai ko dawakai ka kai ga waɗanda za su ci, wanda cin waɗannan al'amura haramun ne da nassin shari'ar musulunci, to ka mara baya wato ainihin a ci haramun. Kila wanda ya iya musu abinda zai ce da kai, to ai su kafirai ne, hakan ba haramun bane a kansu. Wannan sai mu ce da kai sai a koma mas'alal halil kuffaru muqatabuna bi furu'i shari'a am ghayru muqatabin bi furu'i shari'a, shin umarni na sallah da azumi da yin zakka da aikin haji ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Sannan hani na cewa karka yi zina, karka yi sata, karka ci naman kare, karka ci wato ainihin jaki, dan doki wani abu ne daban wanda malamai sun yi sabani, karka ci jaki, jaki kuma shi wanda yake na gida banda na daji, wannan shin wannan hanin ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Ina ba ta fahimta. Waɗansu suka ce ya shafi kafirai, waɗansu suka ce bai shafi kafirai ba, amma zance mafi inganci ita ma akan wannan matsala ta usulu al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a, irin yanda aka yi musu magana da cewa su yi imani, haka kuma ake musu magana da yin sallah, haka kuma aka hana su yin zina da yin caca da cin kare da cin jaki na gida da sauran al'amura da aka hana su. Irin yanda za a kama su a yi musu azaba saboda rashin yin imani, to haka za a yi musu azaba saboda rashin sallah, saboda rashin azumi, saboda rashin zakka, saboda rashin aikin haji. Ina fatan kun fahimta. Domin da kan za mu ga ayoyi da suke nuna haka. Ubangiji ta Allah ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, ɗaya daga cikin laifukansu kenan, wa lam nakum nut'imul miskin, na biyu kenan, wa kunna nakudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu biyawmiddin, na ƙarshe shi ya shafi asalin imani da aqida, amma waɗannan dukkansu furu'u shari'a ne, kuma za su faɗi wannan yana cikin laifukansu. Sannan Allah ce ara'aita allazi yukazzibu biddin fadhalika allazi يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. التكذيب بيوم الدين شنو اصلا اكيده دين اما ابن دي شافي واتو رشن تيروا رشن تير ده مسكيني دن ني مرايا دنگني ده حقن سا wannan din suna cikin furu'u shari'a, kuma in suka yi laifi kan wannan sai an kama su da shi. Dan haka dai ba a cewa to ai su kafirai ne, maganan haramcin abin da ya shafi kare bai shafe su ba, dan mutun ya kai musu babu laifi, a'a haramun ne su cika rai irin yadda haramun ne su yi shirka, wajibi ne su yi imani irin wanda yadda wajibi ne su yi sallah. Idan har suka cika rai
to za a kama su da laifin cin kare, a kama su da laifin rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ninka kenan. Kuma za a kama su wato ainihin da cewa ba su yi kaza ba, duk abin da kasan shari'a ta yi umarni. Da haka dai ta wannan fuska sai mu ga cewa wato bai kamata mutum ya taimaka musu ba, zai shiga fadin fadin Allah ta'ala, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Tambaya ta uku yana cewa dangane da na saurari karatunka da kai dangane da abin da ya shafi riba. To ni dai ma'aikacin banki ne, kuma jin wannan bayani ya tayar mini da hankali kwarai da gaske. A matsayina na ma'aikacin banki, ina neman shawarar malam akan wannan lamari, menene abin yi? Abin yi ya shafe mu ne mu duka kan, menene abin yi gaba daya akan mu? Riba dai kan dole a nisance ta. Allah ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. In har kun ki dainawa, to ku shirya da wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Haka Allah madaukakin sarki ce. Kaga dole ne mu neman wa kanmu mafita dangane da abin da ya shafi riba. Kuma lalle ne mu'amala ta banki akwai riba ce. Waɗansu sukan ɗau rigindi su ce ai bankuna ƴan kasuwa ne. To amma a banki fa babu haram ko halal cikin kasuwancinsu. Yadda za su baka rance su sanya riba cikin rancen, dan ka je ka sayo shinkafa daga waje ka kawo gida, ko dan ka yi wata kwangila da aka baka, haka za su ba da rance ga kamfanin barasa don ya ƙara bunƙasa harkarsa ta barasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ai mu a maduba ta musulunci ya halatta harkar giya? Ya halatta ba. Haka idan wani ya ce shi cinikinsa shi ne tsari na karnuka, zai je ya saro su a inda karnuka suke araha don ya kai inda suke tsada, ko ya saro jakai inda suke araha don ya kai inda suke tsada a ci a bashi kuɗi da yawa, banki za su bashi rance, ba za su ce wannan bai halatta ba mu a kundinmu. To wannan kuma sai zama kasuwanci halattacce? To wannan fa banda mu'amalolin da wanda kowa ya san akwai ciki. Don haka lallai abin da ya zama wajibi ga dukkan al'ummar musulmi shi ne yaya za mu yi mu tsame kanmu daga wannan tsari na tattalin arziki mai cike da riba, wanda turawan yammacin duniya suka kawo mana, suka sunanta mana, suka farlanta mana. Kamar yadda na faɗa za mu iya yi. Manya-manyan bankunanmu na Najeriya da dama akwai wanda suke mallakar musulmai ne. Jarinsu 100% musulmai ne, akwai wanda 80, akwai wanda 70 cikin 100 duk musulmai ne a ciki. Saboda haka za su iya juya system ɗin ya zanto daidai da tsari na musulunci idan suna so. Akwai ma wani banki irin community bank ɗin nan a wata jiha cikin jihohinmu ta nan arewa. A wata local government, cikin local government ɗin waɗannan jihohin. Da wata rana wani dalili ya kai mu na da'awa muka je ziyara, muke tattauna matsalolin, suka ce ai su da suka so su tsamar da kansu daga riba sai suka bude banki da suna community bank, na bankin mutanen ƙauyensu ko mutanen karkararsu ko yankinsu. Amma tsare-tsarensa gaba ɗaya na bayar da rance ko karɓa ko menene gaba ɗaya na musulunci suke yi. Kawai su kafa signboard ne su ce bankin musulunci shine ba su yi ba, amma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke gudanarwa kenan. Kuma a wannan shekarar daidai lokacin da muka je abin, suka ce shekara biyu ko uku bincike ya nuna a bankuna irin nasu a ƙasar nan su suka yi na ɗaya wajen kyautata mu'amala, kuma an ba su takardar yabo daga gwamnati. To kaga tsarin da suke bi na musulunci ne. To saboda haka kaga mutanen mu za su iya wannan. Da haka abin da yake wajibi in ba dai ta hanyar irin waɗannan ƙananan bankuna na unguwa ko na karkara, mu san yadda za mu samar da tsari na musulunci a samu masu kinshi cikinmu, amma a samu kuma in ma jihohin da suka fara magana cewa shari'ar musulunci, irin jihar Zamfara, irin jihar Bauchi, irin jihar Kano, irin jihar Borno, irin jihar Yobe, su ma su haɗa kai, ba suna da Bank of the North ba na 'yan arewa, to su zo su yi wani North East Bank mana, su sa masa wannan sunan, amma ya kasance ƙarƙashin ƙasa tsari da musulunci yake gudanarwa. Idan aka haɗa tsakanin Yobe da Bauchi da Borno da Taraba, ba za su iya wannan ba? In ma Taraba ta ƙi Gombe, in aka samu hudu cikin jihohi hudu, cikin jihohi guda shida kai na arewa maso gabas, za su iya wannan. To ballantana kuma haɗu da Zamfara da Kebbi da Sokoto, za su iya wannan? Ko Zamfara ta yi ita kadai, ko ne shi kadai? Ba mu dai da uzuri a wajen Allah na cewa wai larura larura. Larura tana da iyakacin lokaci. Amma mu larura mu yau shekara 40, tun da aka ba mu 'yancin kai muke cin larura har yau, aka zama mutum muna cin larura? Ma'aikata banki sai ku yi haƙuri, aikin na kanku. Ga wani manajan banki na ne shi ma zo daga Kano yau, duk ta shafi shi. Sai ku yi haƙuri. Wato dai gaskiya akwai amfani da za ku yi mana, kuma sana ta fuskar tattalin arziki, ku haɗu da malamai na addini waɗanda suka karanci addini, suka san ina riba take shiga take fita, sai a haɗu sai a tsara wannan abin. Alal aƙalli ya zanto an fara aikin a rubuce, an sanya tubalin gini, sannan kuma a hankali insha Allah komai zai zo.
ta hanyar kananan hukumomi, ta hanyar jihohi, ta hanyar ɗaiɗaikun mawadata waɗanda Allah ya ba su hali, kuma Allah ya arzuta su suna da imani, sai ga an samu an yi gyara a hankali a hankali. Amma matukar ba mu fara gyara ba, muka ce larura larura, wallahi ba mu da hanzari a wajen Allah ranar tashin kiyama. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon dainawa. Allah ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna wala tuzlamun. La tazlimuna wala tuzlamun. La tazlimuna wala tuzlamun. Kar ku zalunci wani, kuma kar a zalunce ku. Suratu Ali Imran surati madaniya, kuma ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Al-Qur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 200. Kuma yana daga cikin falalatta, tana cikin surori guda bakwai da suka fi tsawo, waɗanda manzon Allah ya bayyana cewa dukkan wanda ya haddace su ya san ma'anarsu ya zama malami. Suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, da kuma wato ainihin suratul An'am da suratul A'raf, ta bakwai ita ce suratul Yunus bisa ga zance mafi inganci, kamar yadda muka faɗa a muqaddimar da muka yi ta fara suratul Baqara. Sannan kuma da ita da suratul Baqara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Muslim, za su zo su tsayawa mai karanta su ranar tashin kiyama sai sun cece shi daga wuta, sun kai shi gidan aljanna. Za su yi masa hujja don ya samu shiga gidan aljanna. Don haka sura ce wadda take mai falala kwarai da gaske. Kuma sanadiyar saukarta, wafdu Bani Najran, wata kungiya ta Krista na garin Najran, wanda suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don gabatar da tambayoyinsu a wajensa a shekara ta 9 bayan hijira. A sanadiyyata ne aka saukar da wannan sura, tun daga aya ta 1 har zuwa ta 83. Da haka za ku ga batutuwa da maganganu kan Annabi Isa alaihi salam suna da yawa a cikin sura, domin ansa ne ga waɗancan har ya zuwa lokacin da aka je aka yi magana akan mubahala. Fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala wa nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lana tallahi 'ala al-kadhibin. Allah muke roƙo ya ba mu ikon fassara ta daidai da fahimtar ayoyin ta daidai tare da yin aiki da su. Mai Allah ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. بايم بسم الله الرحمن الرحيم وبنجيتي ألف لام ميم waɗannan kalmomi guda uku a haɗe da juna, ko harufa guda uku da suka gina wannan kalma, Ubangiji Ta'ala ne kadai ya san abin da suke nufi a jumlatu din su. Amma idan mun ware su a ɗaiɗaiku, mun san alif lalle alif ne ɗaya daga cikin huruful hijaiya, haka lamun, haka mimun, wanda suna ake kira huruful mabani, da su ne ake gina kalmomi, wanda da kalmomi ake gina zance. Wato kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi cewa wannan alqur'ani da kuke gani, ya ku larabawa, an gina kalmominsa ne daga ɗaiɗaikun haruffa na larabci da kuka sani, wanda suke farawa da alifun su kare da ya'un, harufa 28 waɗanda ake kira huruful hijaiya, ko kuma huruful mabani, haruffan ginin kalma. Kuma jumlolin da ke cikin alqur'ani mai girma, su kuma an gina su ne daga ɗaiɗaikun waɗancan kalmomi da aka haɓaka, aka gina su daga haruffa ɗaiɗaiku. Da haka kenan, zance ne da harshen larabci, wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kalubalantar ku da shi cewa tun da kuma larabawa ne, me zai hana ku ari wannan alif din da lamun da mimun da makamantansu, don ku gina kalmomi daga kalmomin, ku gina zantuka irin zantukan da za su yi daidai wa daida da alqur'ani mai girma, ta hanyar mu'jiza, ta hanyar bada labarin gaibu, ta hanyar abin da ya kunsa na balaga da azancin magana da dabarun magana. In kun isa ku kawo alif lam mim, Allahu la ilaha illahu
Allah madaukakin sarki babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi a sama ko a ƙasa wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al hakim al alim. Ubangiji ta'ala shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa, ba wanda ya cancanci ai masa bauta cikin mala'iku ko mutane ko aljanu sai Allah madaukakin sarki shi kadai, dan shine ar-rabbu, shine al-khaliqu, shine al-ma'budu bihaq, banda shi ba mai wannan sifa daga cikin abin da muka ambata. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, sannan Allah shine al-hayyu, rayayye, madawwamiyar rayuwa wanda mutuwa bata zo mata, sannan al-qayyum, wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa. Kamar yadda muka faɗa lokacin da muke fassara ayatul kursi, muka ce tsayayye ko wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa ba muna nufin tsayuwa kishiyar zama ba, a'a, tsayuwa da ma'anar kulawa, da ma'anar ba da kariya, da ma'anar bayar da tallafi da agaji, tsayuwa da ma'anar mallakar abin da ke cikin sama din da ƙasa. Allah shi kadai ne al-qayyum, saboda kayyumiyya dinsa ne ma ya zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, saboda cikakkiyar kayyumiyya, la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam, yaqsudu al-qis wa yarfa'uhu hijabuhu an-nur ko an-nar, law bayyanahu ko law da Allah zai bayyana da haskensa, la aharaqat subuhati wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqi, kamar da manzo Allah ya bada bayani. Da haka dai Ubangiji ta'ala yana da cikakkiyar kayyumiyya akan bayinsa, shine al-hayyu al-qayyum. Nazzala alayka al-kitaba bil-haqq, Ubangiji ya saukar da littafi akan ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin da yake gaskata littattafan da so gabace shi, at-taura, linjila, zabura, suhufu ibrahim, duk waɗannan littafai qur'ani ya gaskata su domin ya kunshi bayani game da su da kuma sunayen annabawan da aka turo musu. Wannan ya nuna gaskata waɗannan littafai. Wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah shine wanda ya saukar da at-taura ya kuma saukar da al-injil. At-taurata annabi Musa, linjila kuma ta annabi Isa alayhi masallatu wassalam, min qablu, ya saukar da su tun kafin saukar al-qur'ani mai girma, ay min qabli nuzul al-qur'an, an saukar da at-taurata da linjila ne tun kafin saukar al-qur'ani mai girma. Sai kuma yace wa anzala al-furqan, kuma Allah shine ya saukar da al-furqan, shi al-furqan din shine al-qur'ani mai girma, bi dalili qawlihi ta'ala tabaraka allazi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil-'alamin nadhira, an sa masa suna al-furqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqq wal-batil wa bayna tariq al-huda wa tariq ad-dalala wa bayna al-halal wal-haram, dan qur'ani na rarrabewa tsakanin hanya ta gaskiya da hanya da take ta ƙarya, qur'ani na rarrabewa tsakanin shari'a da abin da yake bata, qur'ani na rarrabewa tsakanin abin da yake halal da wanda yake haram. Da haka sai aka ce masa al-furqan, raba gardama, wato mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wato sifa ce cikin sifofin al-qur'ani. Idan muka lura, ko da yake kafin mu lura da ayoyin, hadisi ya tabbata cikin musnad ɗin Imam Ahmad dan Hanbal, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, Allah shi kare da a gare shi, yace manzon Allah ya ce unzilat suhufu Ibrahim alayhi salam fi awwal laylatin min Ramadan, suhufu Ibrahim, wato littafin da aka saukarwa annabi Ibrahim, an saukar da shi ne a dare na farko na cikin watan Ramadana. Wa unzilat at-tauratu lisittin madaina min Ramadan, an saukar da at-taura kwana shida da kamawar watan Ramadan. Sannan kuma wal injil lisalasa asharata khalat min Ramadan, an saukar da linjila bayan shuɗewar kwana 13 da kamawar watan Ramadan. Wa unzila al-furqan li'arba'in wa 20 khalat min Ramadan, manzo Allah ce an saukar da wato ainihin al-qur'ani mai girma bayan shuɗewar kwana 24 cikin watan Ramadan, wato a daren 25 kenan, wanda dama ɗaya ne daga cikin dare da ake sa ran zuwan lailatul qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin, ma'ana kaga faralan watan Ramadan waɗannan littafai gaba ɗaya a ciki aka saukar. Sai dai kar ku manta, mun yi magana cewa saukar da alqur'ani, cewa an saukar da shi a Ramadana, saukarwa ce ta farko daga lauhul mahfuz zuwa ga baitul izza fis sama'id dunya, amma saukarwa ta biyu
daga baitul izza zuwa ga manzon Allah wannan kam ya faru ne cikin shekaru 23 13 a makka kafin hijira 10 kuma a madina bayan hijira ina fata mun fahimta mu sace kuma ayar allati nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil da lafazin nazzala da lafazin anzala ma'ana ɗaya suke bayarwa lafazin nazzala yana nufin an saukar yunazzilu tanzilan lafazin anzala shi ma dai ya saukar yunzilu inzalan wato bambanci su kenan ta fuskar muzdari waɗansu malami na ulumul qur'an sukan ce akan ce anzala ga abin da aka saukar da shi bai ɗaya lokaci guda karo guda amma akan ce nazzala ga abin da aka saukar da shi kashi kashi kaga saukar da alqur'ani daga baitul izza zuwa ga manzon Allah an saukar da shi ne kashi kashi wa qur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muktin wa nazzalnahu tanzila tunda an saukar kashi kashi sai aka ce nazzala amma at-taura gaba daya aka saukar wa anzala at-taurata linjila ma wal injila saboda gaba daya aka saukar da su ba kashi kashi ba an gane ko amma qur'ani kuwa daki daki yau aya 5 wata rana 10 wata rana sura wata rana bai kai haka ba wata rana doriya akan haka har kafare suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida dan me ba a saukar ba karo daya kawai a bayar da shi samfuri guda daya sai aka karkasa shi sai Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fu'adat warattalnahu tartila wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira an fahimta ku da haka dai nazzala abinda yake nuna wa kenan da haka Allah ce kul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin amma anzala gaba daya to sai dai duk da cewa wannan shine ma'anonin waɗannan fi'ilai guda biyu to amma wani lokacin akan dauki daya a kai shi dan ibada ma'anar dan uwansa a dauki daya shi ma a kai shi dan ibada ma'anar dan uwansa amma asalin ma'anonin su shine bambancin dake tsakanin su ai kaga Allah ta alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba sai ce anzala tare da cewa yana bada labarin saukar da shi kan manzon Allah wanda yake kashi kashi ne amma sai ya kawo anzala da ma'anar me nazzala dan tun yace tabarakallazi nazzalal qur'ana ala abdihi tamma ala abdihi namma ala abdihi ina fatan kun fahimta wana a dauki wannan akai can ko a dauki wannan akai can gurin dan saboda nau'an tazance da sabunta magana ka rinka jin cewa ka shiga cikin sabon wani abu ba wanda ka taba wucewa ba nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan linnas an saukar da at-taura da linjila dan su zama shiriya ga mutane domin hudan linnas yana da alaka ne da anzala at-taurata wal injil sai kuma yace wa anzala al-furqan wato an saukar da alqur'ani dan kuma ya zama al-furqan wato mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya an gane ko to sai Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayati llah lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah lahum azabun shadid suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama wallahu azizun ubangiji ta'ala mabuwayi ne zintiqam mai daukan fansa ga waɗanda suka masa ba daidai ba ma'ana duk waɗanda suka kafirce masa al-intiqam shine daukan fansa ramuwar gayya ubangiji subhanahu wata'ala yana amfani da waɗannan kalmomi dan kusanto mana da nesa in ba haka ba waye sai cuci Allah ballantana a ce Allah zai rama duk wanda ya zalunci kansa ya zalunta amma zalamnahum walakin kanu anfusahum yuzlimun saboda kansu suka zalunta amma sai Allah ke amfani da kalmomin wato domin cutar da ubangiji subhanahu wata'ala ne sa masa kishiya sannan kuma rashin ladabi ne gare shi jingina masa da duk waɗannan ababai ne da Allah madaukakin sarki baya so da haka idan zai azaba sai ya zanto azaba ta intiqami sakamakon jingina masa da sakamakon sa masa kishiya sai ya danke su da azaba shine zuntiqam sai Allah ya ce إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الله للي الله تعالى لا يخفى عليه شيء باب أبن ديكي بويوا أغريشي في الأرض تكين كسا ولا في السماء هكا باب أبن ديكي بويوا أغريشي تكين سماء
abinda ke cikin sama ya sani, abinda ke cikin kasa ya sani, ya san abu na boye, ya san abu na bayyane. To ya san na boye ma ballantana kuma na bayyane, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habatin fi dhulumatil ardi, wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wanda busasshen abu ko danye wanda yake da damshi a jikin sa fati Allah ya san shi. Ba abin da yake fako ko wanda yake cikin teku a karkashin kasa fati Allah madaukakin sarki ya san shi. Boyayyun al'amura da na bayyana duk ya sani. La yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa allazi yusawwirukum. Ubangiji shine yake suranta ku. Fil arhami a cikin mahaifa ta mahaifanku mata. Kaifa yata irin yadda ya ga dama. Tsawon da zaka yi a duniya kafa nawa ne? Fari ne kai ko baki ko wankan tarwada? Mai karfi ne kai ko rago ne? Sannan kana cikin fararen fata ko bakakin fata ne? Kana cikin Larabawa ko cikin Turawa ko cikin yan Afirka? Ubangiji ya riga ya suranta kowa kaifa ya sha irin yadda ya ga dama. Wato kamar a cikin hakan akwai nuna wa Kirista su gane cewa Annabi Isa alaƙar shi da Allah madaukakin sarki alaƙa ce bainal khaliq wal makhluq, bainal abid wal ma'bud. Allah shine al khaliq, Annabi Isa kuma shine makhluq. Wato Allah mai yin halitta ne, Annabi Isa kuma halittar sa akai. Allah shine abin bauta, Annabi Isa kuma bauta yake. Lan yastanki fal masihu an yakuna abdan lillah wala al malaikatu al muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Da haka Annabi Isa alayhi salam da dai baya kiyamar kasancewar sabawa ga ubangijin sa. Alfahari yake na kasancewar sabawa. Shi yasa magana ta farko da ya fara yi a duniya, qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Farkon magana sa a duniya kenan cewa inni abdullahi ni bawan Allah ne. Da haka aya cikin suratul nisa ita ce lan yasanki bal masihu an yakuna abdan lillah. Duk wannan domin waɗannan wafdu badina jaran da suka zo wajen manzon Allah a fara yi musu shimfiɗa su gane cewa danganta ma Annabi Isa cewa Allah ne ko kuma jingina shi cewa shi dan Allah ne ko na ukun alloli ne kuskure ne. A'a, an suranta halittarsa a cikin mahaifa irin yadda aka suranta halittar sauran ɗaiɗaikun mutane. Waye suranta? Wanda yake da ikon surantawa. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa. Babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah ɗin shi kadai, tallin tal, bai da abokin tarayya. Al-Aziz kuma shine Al-Aziz wato mabuwayi, wanda ba abin da ke gagarar sa. La yuzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan kuma Al-Hakim, mai hikima cikin duk abin da ya dora na hukunce hukunce ko abin da ya tsaro na duniya ta gudana akai. Sai Allah tin wallazi anzala 'alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ubangiji هو الذي أنزل عليك الكتاب. Allah shi ne wanda ya saukar da littafi a kanka. Wannan littafin minhu daga cikinsa ayatun muhkamat. Akwai ayoyi muhkamat waɗanda aka kyautata su ta fuskar zaɓen lafazansu. Lafazin da ke ciki da harufan da ke cikin kowane lafazi sun dace da juna. Ta yadda inda za ka cire fa ka sa ba a wurin ba zai kyau ba. Ta yadda inda za ka cire ka ka kawo kaf a wajen, duk da kusancin mafitar waɗannan harufa guda biyu ba za su dace da juna ba. Shi ne muhkam, abin da aka kyautata shi, aka inganta shi ko aka ƙayata shi.
minhu ayatun, cikin alqur'ani akwai ayoyi muhkamatun, wadanda aka kayata su ko aka kyautata su, hunna ummul kitab, su ne asalin littafi idan su suka fi yawa a cikin littafin. Wa ukharu, akwai wadansu ayoyin daban mutashabihat, masu kamanceceniya da juna, sun yi kama da juna ta fuskar lafazi amma kuma ma'anonin su sun sha bamban, ko sun yi kama da juna ta hanyar abinda suka kunsa na ma'anoni guda biyu, amma sai ka iske ɗaya ma'anar mai kyau ce, ɗaya ko mara kyau ce, amma kuma ka iya fassara su da kowace ɗaya cikin ma'anonin guda biyu, in larabci kake yi na yau da gobe ba alqur'ani ba, ya zanto fassarar ta yi daidai. Amma tunda alqur'ani ne, dole ka fassara shi da ma'anar da ta dace da daidai, kada ka fassara shi da wanda ba ta dace da daidai ba. Da haka dai, idan an ce muhkam, abinda aka kyautata shi, idan an ce mutashabih, abinda wato ya zanto daban-daban, yayi kama da juna ta fuskar ganin ido, amma kuma yana da bambanci ta fuskar ma'anarsa, kamar yadda ake magana akan wato ainihin yan aljanna, abinda za a ba su na kayan marmari, kullama ruzuqu minha min samaratir rizqan qalu هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها ولهم فيها ازواج مطهره وهم فيها خالد متشابها وجن غني ايدو اما كون مختلف وجن دندنو ايدان اما غني ايدو سي سغا wannan da aka kawo yanzu daidai yake da najiya ai wannan daidai yake da na shekarun jiya ai wannan daidai yake da na dazu a ganin ido kenan sun yi kama da juna amma idan an dandana da baki fa sai a ji bambanci to haka ayoyin alqur'ani suke akwai muhkamat akwai kuma mutashabihat wannan ayar haka ta nuna cewa ayoyin qur'ani kashi biyu ne ko dai muhkamat ko mutashabihat wata ayar daban a cikin suratu hud sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin alqur'ani muhkamat alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa allah innani lakum minhu nadhirun mubashir ma'ana gaba ɗaya ayoyin sa an mayar da su muhkamat shine uhkimat ayatu wata ayar cikin suratul zumar sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin sa mutashabihat Allah nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan matani taqashairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadi anan sai kitaban mutashabihan ma'ana gaba ɗaya qur'anin littafi ne mutashabihi anan kuma sai aka ce a'a minhu ayatun muhkamat hunna umul kitab wa ukharu mutashabihat to me yake nufi da wannan ma'anoni abinda yake nufi da muhkamat a cikin suratu hud ana nufin kyautata shi ta fuskar lafazzarsa da abin da ya kunsa lalle qur'ani an kayatar da shi an kyautata shi mutukar kyautatawa abinda ake nufi da mutashabih a cikin suratul zumar ana nufin kamanceceniya da juna wajen gaskiya yadda suratul baqara da tsawanta gaskiya ne wahayi ne daga Allah wannan bai hana kul huwallahu ko suratul kautsar da gazartarta ita ma gaskiya ne wahayi ne daga wajen Allah ba yadda aka yi mu'jiza da suratul baqara cewa in wani ya sai kawo irin ta kar wani ya dauka dan baqara tana da tsawo ne haka irin wannan kalubale dai idan mutum zai iya kawo daidai da kul huwallahu ahad ko suratul ikhlas ma'ana mutashabihan ne fil balagati mutashabihan fi sirqi mutashabihan fil fasahati mutashabihan fi kaunihi wahyan munazzalan min Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ina fatan kun fahimta kaga zo me mutashabi me kamar da zuna ta kowane bangare to amma mutashabihi din dake nan da muhkamat din dake nan shi yasa sai malamai suka sabani dangane da fassarar sa suka kawo zantuka daban-daban har zance guda takwas kamar yadda jami'ul bayan an ta'wili ayatul qur'an ne ibnu jarir tabari ya kunshi waɗannan zantuka guda takwas amma dai mafi fitowa fili daga cikin zantuka ko dai mu ce muhkamat sune an-nasikh dake cikin alqur'ani mutashabihat al-mansukh dake cikin alqur'ani akwai malaman da suka fassara shi haka minhu ayatun muhkamat daga cikin sa akwai ayoyi waɗanda suke shafe wasu ayoyin hunna umul kitabi su suka fi yawa wa ukharu mutashabihat akwai kuma waɗansu ayoyin daban waɗanda su an shafe hukuncinsu wannan sai baka hoton cewa a bisa ga wannan zance tsakanin an-nasikh da al-mansukh a cikin alqur'ani wanda ya fi yawa an-nasikh ya fi al-mansukh yawa tunda an ce hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat haka waɗansu malamai suka fassara ciki har akwai Abdullahi dan Abbas Allah shi kare yadda a gare
waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da muhkamat su ne ayoyin da ma'anarsu take fili ba a ɓoye ba, wanda suka kunshi bayanin halal, suka kunshi bayanin haram, sai kunshi bayanin wa'ad alƙawali na gidan aljanna, sai kunshi bayanin wa'id narko da azaba, sai kunshi kissoshi na annabawan baya, sai kunshi bayanin abinda zai zo ranar tashin kiyama. Wannan su ne abinda ake kira muhkamat, ay zahiratud dalala, ma'anoninsu a fili suke. Akwai kuma ayoyin da suke mutashabihat, ma'anarsu a ɓoye take ba a san ta ba, su ne kamar alif lam mim. Ina fata an fahimta. Kaf ha ya ayin sad, alif lam mim ra, alif lam mim sad, me ma'anarsa? Mutashabihi. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai zanto muhkam wanda ma'anarsa take fili, mutashabih wanda ma'anarsa take ɓoye, ba a ce babu ita amma ɓoye take. Ina fata an fahimta. To kaga ayoyin da ma'anarsa take fili da waɗanda ma'anarsa take ɓoye a cikin Alkur'ani su ne suka fi yawa? Wanda ma'anarsa take fili. Dan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazr, wato kaga ma'anarsa ta fitowa fili kenan. Wannan shine zance na nawa kenan, zance na biyu. Zance na uku cikin zantuka, malaman da suka ce muhkamat a cikin ayoyin Alkur'ani su ne wanda suke ɗaukan ma'ana ɗaya ba yadda za a iya kawo ta biyu su karba. Ina fata an fahimta. Qul huwallahu ahad tana da wata ma'ana banda cewa Allah shi kadai ne? Wani ya iya zuwa ya ce biyu ne? Ba yanda za a yi ta dauki cewa guda biyu ne, bai ma ce ba wahid sai ya ce ahad, saboda da aka ce wahid ila a samu sanin, salis, rabi, khamis, sadis, haka za ila. Amma ahad, wato ahadiyya din ta fi cika a cikin lafazin ahad, daya dayan da baya da na biyu ko na uku. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wato ainihin kasancewarsa daya dayan da baya da na biyu ko na uku, ai daukan wannan ma'anar a wannan ayar baya da za a ka bata wata ma'ana da ba wannan ba ta dauka. To wannan ya zama muhukan kenan, mutashabihi wanda zai iya daukan ma'ana biyu. Ina fata an fahimta. Ya dauki wata ma'anar, ya dauki kishiyarta, ko ya dauki mai kyau, ya dauki mara kyau, ya danganci wanda ka bayyana. Kamar kalmar da sahabbai suka rinka amfani suna kiran manzon Allah ra'ina, tana daukan ma'ana nawa? Biyu, mai kyau da mara kyau. Yadda muka shi yasa ma aka ce da su la ta qulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u lil kafirin azabun alim. An gane ko? Kamar yadda Allah siffanta Annabi Isa da yake cewa manzo ne shi daga Allah, sannan kuma wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu, wato kalma ce ta ubangiji da ya aika da ita zuwa ga nana Maryamu, shi Annabi Isa, sannan ruhi ne minhu daga Allah. Lafazin minhu, min din nan ta izanto wata ba'idiyya ce, sai izanto Annabi Isa wani bangare ne na Allah. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Ko min din nan ta zanto cewa libtida'il ghaya ce, Annabi Isa kasantaccen bawa ne daga Allah wanda ya halitta shi, ya kasantar da shi. Inna masala Isa inda Allah kama sali Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tsakanin wannan ma'anonin guda biyu, da ta farko da ta biyu, wacce ce mai kyau? Ta biyu. Amma kuma larabcin, in an dauki larabcin inda ba a ce Alkur'ani bane, yana daukan wata ma'anar ma ta farkon mara kyau. To kaga irin wannan sai zanto me? Mutashabi. Abinda zai dauki ma'ana da kishiyarta ya zo me? Mutashabi. Abinda zai dauki ma'ana guda daya ya zo me? Muhkam. Ina fata an fahimta. To wannan zancen na uku yana da kwari kwarai da gaske, idan an kwatanta da sauran zantuka. Baya hana zance na farko ya shigo cewa nasikhu mansukh, baya hana zance na biyu kuma shi ma ya shiga, amma wannan zancen yana da kwari kwarai da gaske. Dan idan mun zo gaba za ku fahimta ka, tunda Allah ya ce hunna ummul kitab, so muhkamat sune ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, amma da aka zo ummul kitab ba a ce ba ummahatul kitab, haka ne ko ba haka bane ba? Tunda dai suna da yawa da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fata kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce ummul kitab? Kaga hunna mubtada, ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne, idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama mai ummu.
Allah yace waja'alna ibna maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna maryama, mun sanya danna na maryamu shine annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa sai ce me aya. Me yasa bace ba ayataini, tunda su biyu ne? Ina jin muku gane ba. Ma'ana an ce danna na maryamu da kuma ita na maryamu din su biyun. Waja'alna ibna maryama ba dai bace nan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me aya. Su biyun mun sa su zama aya, amma da nan a ce su biyun mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar annabi Isa shi kadai ba anan ayar take ba, samuwar nana maryamu din ita kadai ba anan ayar take ba, inda ayar take da shi ya turo daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da ɗan namiji ya sarrafa ta ba, anan ayar take. Ina fata an fahimta. To kaga su ma ummul kitab in ka hada su duka, wato ainihin anan ne suka zanto wato ummul kitab din, amma guda ɗaya bata zama ummul kitab ba. Kuma ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aktharul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa mutuka kwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, shine az-zayr, san zuciya, san kaucewa ta farkin gaskiya. Fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi ayoyin da suke mutashabihai minhu cikin alqur'ani. To kaga anan sai ka dauki wannan ma'anar ta uku kenan, ayoyin da suke daukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su kafa hujja da shi dan wannan ma'anar mara kyau, shine fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin mutashabihai suna hujja da su. Saboda me? Ibtigha al-fitnati, dan neman fitinan mutane cikin addinin su. Su kirkiro wata bid'a, sai su ce ga wata aya da ta daure musu gindi. Su kirkiro wani abu, su ce ga wani hadisi da ya daure musu gindi akai. Shi ko wannan ayar idan ka duba tana daukan ma'ana biyu ce. Ɗaya ma'anar mai kyau wanda take goyen bayan da goyen baya na waɗansu ayoyin da waɗansu hadisai. Ɗaya ma'anar mara kyau wanda ba ta da goyen bayan ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya. To amma tunda suna son su gina mutane kan son zuciya, sai su jawo ayar da gangan, sai su ki wannan ma'anar mai kyau, sai su baya ta ma'ana mai mara kyau. Dan ya kasance in ka ji lafazin ayar sun ce ita ce hujjar su, su ruɗe ka. Me kake bukata a matsayinka na musulmi? Aya ce ya kawo. Me kake bukata a matsayinka na musulmi? Hadisi ne ya kawo. Amma inda rikicin yake, shin ayar na dauke da wannan ma'anar? In larabcinta ya nuna haka, wannan shine nufin Allah da saukar da ayar. In larabcin hadisin ya nuna haka, wannan shine nufin manzon Allah lokacin da ya furta hadisin. To anan ne inda gizo ke satar. Kaga anan gurin na taba ganin wani littafi da Kirista suke cewa ai Qur'ani ma ya nuna annabi Isa ɗa ne na Allah. Da aka ce me sai suka kawo wannan ayar, wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu, wato ruhi ne daga Allah, ma'ana kamar sashi ne shi na Allah, bangare ne shi na Allah, juz'i ne na Ubangiji. Ma'ana dan wannan minhu suka dauki min a matsayin tabi'iyya ce. A larabci akwai min tabi'iyya, amma ita Allah yake nufi anan gurin. Musulmai suka ce a'a, min din nan libtida'il ghaya ce, abinda suke nunawa Ubangiji ne ya halitte shi shi da kansa, halitta ne shi na Allah, daga wurin Allah yake ba daga jikin Allah ba. Idan nace daga wurinka nake, ya samu ban daga jikinka nake, daga jikinka ne wani bangare ne na jikinka, daga wurinka kuma yanzu na taho daga wurinka, ni daban kuma kai daban. Ina fata an fahimta. To wannan sai su dauki wannan aya, sai su abinda su ba da wannan ma'ana. To anan gurin sai ka ce da su, to kar mu sha wahala ni da kai, kila kai ba za ka yadda ba akan min anan libtida'il ghaya, ni ba zan yadda ba da abinda kai kake so ka tabbatar na cewa min anan tabi'iyya ce. Mu kyaleta ni da kai in je in nemo waɗansu ayoyi da za su nuna min annabi Isa ba bangare na Allah, ba bangare bane na Allah, bawa ne shi na Allah. Kai kuma ka nemo waɗanda za su nuna maka ƙarara wanda ba su da wata ma'ana cewa lalle shi bangare ne na Allah. Ni da muka tafi yawo cikin alqur'ani sai na samu ayoyin wanda suka zo da shi bawa ne na Allah. Lan yastanki fal masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabuna. Ni sai na fahimci lalle bawa ne shi na Allah. In huwa illa abdun an amna alayhi waja'alnahu masalan li bani isra'il waja'alna ibna maryama wa ummuhu aya
wa awayna huma ila rabwatin zati qararin wa ma'in, sai in samu wadannan ayoyin duk su goye bayan fasaraka, kai kuma sai ka leka Qur'ani ta ko ina ba zaka samu wanda su goye bayan fasaraka. Shi yasa su malamai suka ce dukkan wani mutashabih dake cikin Al-Qur'ani sai ka samu akwai muhkam din da zai bayyana ma ma'anarsa. Shi mutashabih din an kyale ka dan wasa ga kwalwa bisa ga ka'idar Allah ta fa'ata biru ya ulul absari, bisa ga ka'idar sa ta afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqab, dan kai tadabburi ka wasa ga kwalwa wannan din sai zanto sanadin da za a baka lada wasa ga kwalwa ka gano wace ma'ana ake nufi. Idan ka samu ma'anoni guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, ka tabbatar mai kyan ake nufi, ba a nufin mara kyau din. Amma bincika cikin Al-Qur'ani in ma ka kasa ganewa wacce ake nufi, ka ga wacce waɗanne ayoyi za ka samu su gaskata ma ma'anar farko, wani ayoyi za ka samu waɗanda za su gaskata maka ta biyu. Duk ayoyin da ka samu sun gaskata ma'anar farko, to kenan ya nuna ba za ka samu waɗanda za su gaskata ma ma'ana ta biyu ba. Ya nuna wannan shi ake nufi cikin ayar, sai wannan ka samu lada da shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana babu wani mutashabih face yana da me muhkam a cikin Al-Qur'ani mai girma. Haka malamai suka ce. Amma waɗanda suke da son zuciya sai su ɗauki mutashabih kaɗai su yi mai su yi hujja da shi. Wannan ya kamata ku ɗauka a matsayin ƙa'ida. Manzon Allah ma ya bayyana su cikin hadisi, yace duk wanda kaga yana bibitar mutashabih yana kafa hujja da shi, idza ra'aytumul ladzina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladzina samma Allahu fahzarhu, idan kaga waɗanda ke bin mutashabih cikin Al-Qur'ani suna hujja da su, to ka tabbatar su Allah yake nufi dama a cikin Al-Qur'ani da yace fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi, su ake nufi, da haka ka kiyaye su karka saurare su. Da zama na karatu da rana wajen tafsirin mata, sai a kawo wata aya, aka ce wani malami na kafa hujja da ita dangane da abin da ya shafi maulidi. Wace aya ce? Aya ce cikin surat Yunus. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa Allah ya ce da manzansa, ka ce da falalan Allah da rahamarsa, saboda haka su yi farin ciki. Sai suka nuna falalan Allah, wato haihuwar manzon Allah kenan. Fa bi zalika falyafrahu, dan haka sai su yi farin ciki da ranar haihuwar. Larabcin zai dauka haka, larabcin zai dauki wannan ma'anar, lalle haihuwar manzon Allah falala ce, ko ba haka ba? Fa bi zalika falyafrahu, to su yi farin ciki da ranar haihuwar, ma'ana su yi maulidi. To a nan gurin sai ka ce da shi wannan ayar, kafin ka lalle akwai waɗanda aka ta fara sauka a kansu. Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu, cikin sahabban manzon Allah gaba ɗaya, kuma lalle ya kamata sun yi imani da ita, kuma sun yi aiki da ita. Shin fassarar da kai mata ta cewa ana nufin haihuwar annabi tare da yin maulidi cikin haihuwar, ita haka suka fahimta? Abubakar ya yi shekara biyu yana halifan musulmi, bai taɓa yin maulidi ba. Umar ɗan Khattab kusan shekaru takwas bai taɓa yi ba. Usman shekaru 10 ko 12 bai taɓa yi ba. Aliyu shekaru 6 ko wani abu makamancin haka bai taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Duk ga su ne halifofin manzon Allah, ba su taɓa yi ba. To ta ina kenan ba su fahimci ayar ba su? Ko sun fahimta ba su yi aiki da ita ba? Ko sun fahimta amma ba ma'anar da kai ka fahimta ba? Cikin hukun wanne ne dai? Ko dai ka ce ba su fahimta ba? Ko sun fahimta amma sun ƙi yin aiki da ita? Ko kuma sun fahimta amma ba kai yadda ka fahimta ba? Sun fassara ba kai yadda ka fassara ba? To idan kuka yi jayayya, kuka yi saɓanin fassara tsakanin malamin garinku da mai fatawan garinku da Abubakar da Usman da Ali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq da Umar da Usman, su sun ce kaza, mai fatawan garinku ko malamin garinku ya ce kaza, wa za mu bi kenan? Ya ba mu shawara, ba za mu bi. Sai mu bi shi mu kyale su, ko mu bi su mu kyale shi? Kuma ma na ce musu magana ta biyu shine ahlari ishmawi iziya risala har zuwa askari da muktasab, wannan da su muke koyan addini a nan gida, alwala, taimama, shiga ban daki, duk komai da komai. To duk suka yi bayanin su gaba daya, ba wanda ya yi fasali na maulidi, ba wanda ya yi babi na maulidi, ba wanda ya ce fasalan fil ihtifali bil maulidin nabawi, babu. To waɗannan masu littattafai gaba daya, waɗannan zaratan malamai da muke koyan alwala da tsarki da taimama cikin littattafansu, ko dai mu ce sun jahilci mas'alar ne, don haka ba su kawo ba cikin littattafansu, ko kuma
sun sani amma suka boye sani. Sun san maulidi gaskiya ne amma sun ki kawowa don boye ilimi. Ko kuma sun sani amma da suka tashi rubutu su duka hudun sai suka manta. Ko kuma a aqidar su ba addini bane da haka ba su kawo ba cikin hudu dole. In ko mun ce addini ne sun ki kawowa to sun manta ne ko sun jahilta ko sun boye ilimi. Yan ko ba addini bane shikenan shi kuma suna bayanin addini ne da haka ba su kawo ba. Kaga wannan abu ne mai sauki duk wanda yake son ya kare sai ya zo ya yi bayani yadda za a fahimta mu dai ga bayanin mu mun yi to shi kuma sai ya nashi bayanin ba tare da tayar da kura ba ko kwane-kwane dama hagu da sau a kai tsaye haka kai tsaye zuwa ganin su fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha atawili sai su rinka bin abin da yake da tashabuhi cikin alqur'ani ibtigha alfitnati dan kokarin tayar da fitina wa ibtigha atawilihi kuma dan kokarin tawilin alqur'ani wannan ayar tana da girma kwarai da gaske banda mutashabi wanda yake da kishiya mu hukum da muka gama bayanin sa wanda na san kowa ya gane akwai kuma abin da ake kira a cikin alqur'ani at-tashabuhul lafzi التشابه اللفظي اتجاه القرآن شيء التشابه ني وان دبا يدا محكم في لو يكي شي كدي دنسا اما التشابه او اشد نايكا نورغو معنى التشابه كما وان دكي دا المتشابه وان دكي دا محكم كاغي شي دبا يكي التشابه اللفظي واتو قصه تي تا ميميتو اتجاه القرآن ادي اند تا ميميتو سي اكا كاو تا دا لفظا دبان دا اند ان اوان تا سي kisar annabi ibrahim alayhi salam Allah ya mimita ta cikin alqur'ani a cikin suratul anbiya an ce laqad atayna ibrahim rusulahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamasil allati antum laha aqifun kaga nan haka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamasil allati antum laha aqifun amma a cikin suratul shu'ara sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun a madadin ma hazihi tamasilu lati antum laha aqifun a cikin suratul saffat sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun baki sa dai bace ba amma can ma hazihi tamasilu lati antum nan ma ta'budun can ma za ta'budun duk kuma kisa dai to wannan shine abin da ake kira at-tashabuhul lafzi haka kisar annabi isa alaihi annabi musa alaihi salam lokacin da yaje wajen fir'auna yace kaza ya kaza in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta bi sarin ka ati bi ayatin in kunta ji'ta bi ayatin fati biha in kunta tangunan kuma awalau ji'ta ka bi sai mabin qala fati bihi tambiha tambihi da kuma kisa dai shi qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hasirin cikin suratul a'raf kenan amma qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin cikin suratul shu'ara yatuka bi kulli sahirin alim al-a'raf yatuka bi kulli saharin alim ash-shu'ara to shi at-tashabuhul lafz to shi kuma yana da littafai da malamai suka wallafa masu yawa daya daga cikin su da zan faɗa muku akwai abin da ake kira al-mutashabih wanda Imam al-Karmani wanda shi akan wannan yayi bahasi a cikin al-Qur'ani ma'ana a dauko nan a dauko nan a har hada a jona a fada maka sakamakon a fitar da natija to shi ya ta banban da mutashabi wanda yake da kishiya na muhkam a mutashabi ne da ma'ana at-tashabuhul lafzi suna da yawa littafan da aka bayyana aka wallafa a wannan tun daga shekara 800 din farko na musulunci ko 500 din farko zuwa yau duk ana ta wallafa a kai a babi na ulumul qur'an ibtiga al-fitnati wa ibtiga at-ta'wili ta'wili me ake nufi da ta'wili lafazin at-ta'wil yana daukar ma'anan tafsir wato sai su rinka bin mutashabihi dan kokarin fassara shi da me da mummunar ma'ana ta su idan mun fassara ta'wil shine wato fassara sannan ta'wil yana zuwa haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amru idan ka bada labari kace yau wani zai zo sai kuma wani ya zo
to zuwan wannan ya zama tawilin abin da kai kai ka fada da su ina fata an fahimta shi yasa Allah yace game da kafirai hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq ma'ana manzon Allah ya fadi kiyama da abin da ke ciki ba abin da suke jira sai wannan abin da manzon Allah ya fada ya tabbata da kiyama ta tsaya sai gashi fassaran abin da su ko makomar abin da manzon Allah ya fada da baka yau gashi yazo kaga makomar abu kenan sannan akwai tawili wanda ake magana akan sa cikin usulul fiqh to wannan babin sai yana da fadi amma a jumlata a dunkule yana daukar ma'ana guda uku tawili wato kikkiawa wanda shine daukar lafazi ka bashi wata ma'ana da ba ita ce ta fitowa ba cikin sa saboda wani dalili da ka dogara da shi wannan tawili mai kyau kenan wannan yana nan sannan akwai daukar lafazi ka bashi ma'ana wadda take ba ita ta fitowa ba amma baka da dalili kawai sai son zuciya wannan na farko ma'anar ba ita ta fito a cikin sa ba amma kana da dalilin da ya tilasta ka bashi wannan ma'anar wannan na biyu ba ita ce ma'anar da tafi dacewa a ba lafazin ba amma baka da dalili da ka dogara da shi na uku wato shine ake kira at-ta'wilul ba'id tawili na nesa kenan wanda shine abin zargi shi yan bid'a suke sannan kuma akwai tawili da ma'anar at-tala'ub bi kalamillahi wato mutun yayi wasa da littafin Allah ya dauki wata kalma ya bata ma'anar da kwata kwata ba za ta dauka ba kawai dan son zuciyarsa kamar da in shi'a suke cewa fadin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara Allah na umartan ku yanka saniya sai suka ce abinda ake nufi da wannan saniya din na Aisha matar Annabi kaga wannan mummunan fassara ne kawai dan kiyayya ga mahaifinta sayyidina Abubakar Siddiq to kaga wannan ya zama at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala yana daga cikin at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala abinda ake kira at-tafsirul ishari tafsiri na ishara wanda sufa yake yi su dauki aya su ba ta ma'ana daban su tsiraita ta daga hakikanin ma'ana ina fata an fahimta wanda kwata kwata ba za ta dauka ba to wannan tafsirul ishari ne to ciki akwai na nesa akwai na kusa yana daga cikin tafsirul ishari wanda bai nisa da yawa ba dai na kusa ne tunda dai ma'anonin da ya bayar mai kyau ne amma lafazin ba zai taimake su ba abinda al-imam al-baydawi ya fassara ya ayyuhallazina amanu nusbiru وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون يتي في صلاة الصبح كده نعم وصابروا في صلاة الظهر غنيكم ورابطوا واتقوا الله صلاة المغرب كده لعلكم تفلحون في صلاة العشاء معناه في زتو غبدي تفسير الاشاري ني والله اصبروا في صلاة الصبح كده وصابروا في صلاة الظهر ورابطوا في صلاة العصر an gane ku wattaqullaha fi salati al-maghribi la'allakum tuflihuna fi salati al-isha'i tafsir al-ishari ne wannan ayi gaskiya kawai dai bai dauko ma'anoni da gulat daga cikin sufiya suke dauka su abin nan ba fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa al-fitnati wa ibtigaa tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah babu wanda san tawilin sa sai Allah warasikhuna fil ilmi tabbatattu cikin ilmi yaquluna amanna bihi me yake nufi da babu wanda san tawilin sa sai Allah to anan gurin ne wata magana take tasowa karkashin wannan aya na faɗa muku ayar tana da babban al'amari sosai da sosai idan muka ce su waɗanda suke da san zuciya suna bin mutashabi kar ku manta mun ce mutashabi ko dai zanto mansukh mutashabi ko yanzanto mai dauke da ma'ana biyu ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau mutashabi ko yanzanto mai boyayyar ma'ana masu son zuciya sai su rinka bin mutashabi dan su bashi ma'ana mara kyau su fassara shi da ita ibtigha al-fitna dan fitnan mutane cikin addini wa ibtigha tawilihi dan kokarin kautar da ko dan kokarin fassara lafazin da wannan ma'anar da suke nufi ta'wil kace fassara dan kokarin fassara lafazin da ita ma'anar da suke nufi mara kyau din sai Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ba wanda ya san tawilin sa fassarar lafazin hakikanin fassara sai Allah madaukakin sarki to tunda Allah ne ya sani gashi mutashabih ne sai in koma cikin wani muhkam in ga yaya Allah ya bayyana shi tunda shi ya san ma'anar sa ina fatan kun fahimta amma idan kawai na biye wa fassara mai fassara ya bayyana fassara na san zuciya na bi shi Allah kuma ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah to kaga anan da na koma wani muhkam ya bani ma'ana mai kyau sai ce to kai ma'anar da ka bayar mara kyau ce kuma Allah ya nuna dama ba wanda ya san ma'anar sai shi dan haka wanda ya faɗa mai kyau cikin muhkam ita zamu dauka ta kankan ba ta da kyau tunda Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi arasikhuna fil ilmi tabbatattu cikin ilmi laqad rasakhat
في القلب مني مودة لليلى أبد أيامها كو أبد أيامها أن تغير معنى الرسوخ تبتور أبو والراسخون في العلم تبتتو تكي علمي يقولون آمنا به تو أنا أقول إني أكي أكي ساباني نبيو شي اللفظ والراسخون في العلم سابوا الجملة واتو فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله سكتشن زنتي والراسخون في العلم يقولون آمنا به زنتي نبي وانا بعد علاقة دوانتا حكا وانسو معلمة من تفسير سكتي سيزنتو بند الله باوان دي سمو تشابه تندكو باوان دي سني كنان سي أكوما تكين اندو يبيناتي دنيا مانا بيانسا أما إذا مكتي آآ أبند أكي نفي وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم ba wanda ya san tawilin sa sai Allah sai kuma tabbatattu cikin ilimi ina fata an fahimta sai zanto ar-rasikhuna fil ilmi sun san fasaran mutashabi amma idan muka dauki maganar farko ar-rasikhuna fil ilmi ba su san fasarar sa ba yaquluna amanna bihi kawai abinda suke cewa mun yi imani da shi amma ba su san fasarar shi ba ina fata an fahimta to cikin ma'anonin guda biyu wacce zamu dauka idan muka dauki ma'ana ta farko li'irabi zai fi taimakon mu amma abinda suke nuna a lokacin ashe su ar-rasikhuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a in ya bayyana shi cikin muhkam karshe dai ilmin nashi ne amma ya bayyana baya hana mutane su sani ina fata an fahimta idan ko mun ce a'a illa Allahu war-rasikhuna fil ilmi su ma ar-rasikhuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba Allah ne ya sanar da su karshe sai natija ta koma daya to kasancewar Allah ya sani ar-rasikhuna fil ilmi sun sani shike nuna da ilimin Allah da nasu ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida a'a Allah ya san abin cikakken sani su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abin da haka sai zanto na ubangiji shine cikakke su kuma nasu ba na kasashe ne saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin عليم انا فاتا يا فتو فيلي والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب سيتي دكانن سو daga wajen ubangijin mu yake wama yazakkaru babu wanda yake daukan wa'azi na alqur'ani illa اولو الالباب sai mu abuta hankali Allah ta mu cikin su sai aya da zamu rufe aya ta 1 da ta 2 ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه inna allaha la yukhlifu al-mi'ad ubangiji yace rabbana la tuzigh qulubana yana hikaito mana ar-rasikhuna fil ilmi saboda imanin su sai suna cewa rabbana ya ubangijin mu la tuzigh qulubana karka kautar da zukatan mu karka sa mata zaigi irin yadda allazina yattabi'una ma tashabaha suke da zaigi a cikin zukatan su la tuzigh qulubana karka kautar da zukatan mu ba'da idza hadaitana bayan ka riga ka shirye da mu wa hab lana min ladunka rahma ka ba mu baiwa ta rahama daga gare ka innaka antal wahhab lalle ya Allah kane al wahhab rabbana ya ubangijin mu innaka jami'un nasi lalle kane wanda zai tattara mutane liyawmin lari wa fihi a yinin da babu kokonto cikin sa shine irin ranan tashin kiyama yawma yajma'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu kokonto cikin sa innallaha la yukhlifu al mi'ad lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora ku yi hakuri tsawaita da muka kan wannan aya lalle hakan ya kamata ne kuma ina tabbatar muku da cewa rabin abin da ya kamata mu faɗa game da ita ba mu faɗa ba amma dai abin da aka faɗa alal qalli ya ba da mabudai na cikin ku akwai daliban ilimi da idan sun koma littafin tafsiri kuma za su ƙara habaka abin sun samu wata ka'ida nuqratul intilaq yintaliquna minha insha Allah ta'ala abinda muka faɗa zama dai Allah ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah ya yafi mana sai yammacin gobe in Allah kai mu gobe idan Allah kai mu akwai lacca ta musamman da aka tsara domin mata a makarantar primary ta Federal Law Court karfe 10 na safe idan Allah ya kai mu lacca ce ta mata kadai banda maza wassalamu alaikum warahmatullahi